Ka san me yasa na kira ka? Wallahi na ji kira cikin gaggawa. Na ce to duk inda aka yi hajiya akwai ko wani abu da take bukata, shi yasa ta ce to bar a kira ni dai in zo. To ina so ka bude kunne da kyau ka ji abin da zan gaya maka a matsayina na ma'aifiyarka. Dirrin da na sake ji ka ta dan buba ka ci mutuncin shi. To billahi azum babu kai babu ni. Wanda yake zawanci yake so ya rufa min asiri, so kake ka tona min asiri a duniya? Yanzu hajiya dan buba ki rasa wanda zaki so sai dan buba. Dan buban nan mijina ne, kuma ke a matsayinki na mahaifiyata ki canza. Ka rufa min baki, shi nake so, shi nake kauna, shi nake jin zan iya zama a matsayin matan shi, zama mijina, ya zama mahaifinka. Ya zama mahaifinka, shi nake so ka kira shi da baba. Dan buba nan shi zan aura. Wallahi duk ran da naji ka sake cin mutuncin shi a cikin gari, na rantsa da Allah sai na tsine maka. Babu kai babu shi, in ka gan shi tsakaninka da shi daraja ne da girmama a matsayin shi na mijin mahaifiyarka. Na faɗa maka. Wai irin rashin mutunci ne haka? Ba ka so ya samu rahaman Allah ne? To ka bi shi sau da kafa kamar yadda kake bin mahaifinka kafin ya bar duniya. Haka nake so ka bi dan buba. Haka kawai yaro za ka mun bakin ciki na samu dan gangariya. Hasada. Dan buban ne gangariya. Wallahi umma baki dan buba dan iska ne, ta dan iska ne ajiya. Wallahi da kin san waye dan buba da baki so ki hada zuri'a da shi ba. To yanzu dan buba ƙarshensa ya koma kan mahaifiyata, daga kan matata kuma yanzu ya koma kan mahaifiyata. Dan buba so yake ta kaifin siyasa ya mamaye kai. To matarsa zan nema wallahi, to kuma ba ta tsufa amma dai to kai uwata dan buba kuma ya shiga harka arziki na kane kuma yanzu kan uwata koma. Ni wai